Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato jama'a, na dan zo ne in yi karin bayani akan wasu tambayoyi da aka yi min da kuma bi na a DM da aka yi musamman akan maganar kwashe Falastinawa, a kwashe su baki daya, a maida su Gaza, a maida su Masar, wasu kuma a maida su Jordan. Baki ɗaya yanzu in ka riga ka duba duniyar musulunci akan wannan abin ake magana. Amma fa akan wanda ba su fuskanci wannan yakin ba, amma waɗanda suka fuskanci wannan yakin kuma suke bibiyar mu, mun tabbatar da cewa kawai wannan abin sun ɗauke shi kaman wasan yara ne, ko kuma in ce kawai kaman shan shayi ne. Shi wannan Donald Trump ɗin da ya zo yake ta faɗan wannan maganganar, tun da ya fara maganganun nan, ku gaya min a cikin jagororin tafiyar wannan yakin gabaki ɗaya sun fito sun yi magana? Idan ina maganar jagororin yakin gabaki ɗaya wanda suke da nauyin yakin, wanda suka tsaya wa dakarun Palestine, kuma suka tsaya wa dakarun Lebanon, suka tsaya wa dakarun Iraki, suka zo suka tsaya wa dakarun Yemen, sun fito sun yi magana? Jama'a, wa'annan mutanen da kuke gani guda hudu wanda suka kai ziyara jamhuriyar musulunci, wato wajen shugaban juyin juya hali, wanda suka kai masa ziyara, wa'annan mutum ukun da kuke gani fa su ne wanda aka tattauna da su wajen neman sasanci tsakanin Yahudu da Falastin. Su ne wanda su ne dai in ce jagororin Hamas wanda suka tattauna da su. To a shekaran jiya aka hango sun kai wa kasar Iran hari, wato jamhuriyar musulunci, na godiya akan irin kokarin da gwamnati, wato shugaban juyin juya hali, yake yi musu akan tafiyar wannan yakin. Amma tun da Tony Trump idan ya fito yake ta masifa, yake ta balbalin magana, zai kwashe kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, kun ga jamhuriyar musulunci ta yi magana? Kun ga dakarunmu na Siriya sun yi magana? Kun ga dakarunmu na Iraki sun yi magana? Kun ga dakarunmu na Lebanon sun yi magana? Kun ga dakarunmu na bakin ruwa, wato ƙasar Yemen, sun yi magana? Duk ba ku ji ba, sai wa'annan mahaukatan wanda da su da banza duk ɗaya ne, yaƙi ya riga ya karye musu, sun ji kunya idan duniya. Sun ji kunya idan duniya, sun yi sama da shekara 1.5 suna fafata wuta akan wata ƙasa guda ɗaya, ba su samu nasara ba, sai da ta kai ta kawo suka rissuna har ƙasa suka nemi sulhu. Su fa suka rissuna har ƙasa suka nemi sulhu, suka yi amfani da dukkan wani makaman da suke tunanin suna da shi, da dukkan ƙarfin da suke tunanin suke da shi. Mutane suna ban mamaki idan ana maganar fa wannan yakin ba fa ƙasar Yahudu ce take yaki da ƙasar Palestine ba fa, ƙasar American ce take yaki da Falastinawa baki ɗaya. Amma yau ƙasar American da ƙasar Palestine din sai da suka zo suka rissuna wa Falastinawa, suka nemi sulhu da kansu, wanda a yaki ba a samu nasara ba. Sai a baki ne kawai za a zo a ce wai za a kwashe shi bayan Allah, wai a kai su wani gari domin a zo a gina Gaza. Dan girman Allah, idan mafaɗin magana wawa ne, mijinta ba wawa bane? Ta ya za a yi mu da muka yi shekara da shekaru muna fafatawa da ku, ba ku yi nasara akan mu ba, sai da kuka zo ta sigar sulhu, ta sigar a zauna lafiya, ta sigar ayi mun daina faɗa da ku, muka faɗa muku sharuɗoɗin mu baki ɗaya kuka ɗauka, kuka faɗa mana namu, muka ce ba ma so, za mu tafi, ka zo ka ce a zo dai a zauna, ku dai a yi sulhu, muka dinga ja muku rai. Sai bayan mun yadda an yi sulhu kuma ku zo kuna cewa za ku kwashe fursunoni, za ku yi kaza. To me ya hana a da din ba ku kwashe ba? Ko kuma me ya hana a da din ba ku je kun kwace fursunonin naku ba? Ko kuma me yasa duk karfin da kuka yi ba a zo ba ku kama dakarun Hamas ɗaya kun nuna duniya wannan kun kama shi da rayuwarsa ba? Me yasa? Sai da kuka zo bangaren sulhu, kuka zo bangaren yaudara, kuka zo bangaren komai, shikenan dan Trump kawai ya fito yana cewa za mu kwashe, za mu yi kaza, shikenan kawai kai dan kana musulmi sai hankalinka ya tashi. Me yasa kuke ganin Falastinawan ba hankalinsa a kwance? Kokarin komawa gidajen suke yi. Mutanen da suka yi shekara sama da shekara 75 suna fafata da wa'annan mutanen, na kokarin a kore su, na kokarin a sa musu azaba, babu irin azabar da ba a yi musu ba, ta yunwa, ta hana abinci, ta komai, ta kamawa a kulle, ta kokarin aje a kore su a filayen su dan dai su bar kasar, ba su bar kasar ba. Sai yanzu ne da wuya ta kai wuya, mai jifa da dungur ya samu bindiga, ya samu bom, ya samu abubuwa, an gwabza, an daga su a sama, an nana su a ƙasa, an tura hancin su a ƙasa, an kunyatar da su a duniya, an nuna musu cewa su ba komai bane. Sai da suka zo suka roƙa aka yi sulhu, shine za a zo kawai dan wannan arnan Trump ya zo har zai dinga cewa wai zai kwashe su ya kai su. Wa ya gaya muku? Ai bai ma kamata ku yadda ba ai. Kuma duk abin da ba ku ji jamhuriyar musulunci ta fito ta yi magana a kansa ba, to ya zama wasan yara. Kun ga Iran ta yi magana? Ai tunda ko ga Iran ba ta yi magana ba, to wannan abin kawai shirme ne. Su ma kawai kamar dai suna faɗan albarkacin baki ne. Suna faɗan albarkacin baki ne. Wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba, su kansu riga sun sani. An gaya muku cewa wai dakarun Hamas su ne matsalar su? An gaya muku su ne matsalar su? Ko kuma dakarun Lebanon su ne matsalar su?
ko kuma dakarun Yemen su ne matsalar su, ko kuma duk wasu makawaman mu wanda suka tsayawa a wannan yakin kuna tunanin su ne matsalar su? Matsalar su ba ita ce Iran fa. Su kansu riga sun tabbatar da cewa idan ba girbe Iran suka yi ba su taɓa samun nasara ba, kuma Iran ta riga ta fi ƙarfin su. Su wa'annan mayakan da suka da ake ta kirarin cewa sun samu nasara an yi kaza sun tsaya sama da shekara 15 suna fafatawa, kuna tunanin cewa ƙarfin su ne? Babu wasu kasashen da suka taimaka musu? Kuna tunanin cewa in jamhuriyar musulunci bata tsaya musu ba wallahi kamun fara za a yi musu? To amma kun ga Iran ta yi magana? To saboda abin ya zama aikin banza ne, saboda haka wannan abin ya daina tayar muku hankali ku dinga cewa za a kwashe, za a yi kaza, a'a. Yanzu fa abin ya riga ya fi karfin su, kama suke yi kawai. Babu abin da za su iya yanzu, duk maganganun da za ku ji an ce Netanyahu yayi, ko kuma wannan dan mahaukaciyan ga wannan wato shugaban kasar Yahudu wanda aka sa masa fuska, dan mu mun tabbatar da cewa ya mutu tun bayo ba. Tun bayo mun tabbatar da ya mutu, wanda aka sa masa fuska. Gashi nan shugaban kasar Madina manta sunansa. Duk abin da za ku ga yanzu suna faɗa wallahi borun kunya ne. Borun kunya ne, sun tabbatar da cewa an fi ƙarfin su. Kuma mutane muna so ku dai akan wannan addu'o'in da muke yi fa mu ƙara addu'a fa. Gaba tsakiya yanzu ne fa za ta narke. Yanzu ne fa munafiki zai tsaya a munafurcinsa, kuma mai gaskiya zai tsaya a gaskiyarsa. Yanzu ne duk wasu munafukan da kuke tunanin cewa suna goya wa'annan turawan gindi fa, yanzu ne za su fito a fitowarsu fa. Saboda fa yanzu ne za a yi ta fa. Saboda yanzu ne fa duk wani mulki da kuke tunanin cewa da wata sarauta da kuke tunanin cewa in fa ta hannun Yahudawan nan ne kake gadara su za su kare ka, ko kuma su suka baka fa, to fa ba naka bane. Kuma dole ne ka kama musu domin ka kare kujerarka, kuma ko da ka yi kokarin kare kujerar da ta ba za ta karu ba, saboda wanda kuke tunanin za ku yaƙa din sun fi ƙarfin ku, sun fi ƙarfin American, sun fi ƙarfin Isra'ila, babu yanda suka iya. To dole ne su haɗa ƙarfi da yaji domin su ga sun kai jamhuriyar musulunci. Su ba tunanin su ba Gaza bane, tunanin su yanzu jamhuriyar musulunci ne fa. Kuma jamhuriyar musulunci a shirye take ta tunkari duk wanda ya tunkare ta, kuma ta tunkari duk wani zalunci da duk wani wanda yake daurewa azzalumai gindi. Saboda haka kawai ba abin da ya rage mana yanzu illa dan ƙwaryen wannan dan zaman lafiyar da aka samu na 'yan watannin nan kafin a koma ruwa, mu ci gaba da addu'a ubangiji Allah ya bamu nasara. Amma wallahi yanzu aka fara, sai dai mu ta addu'a ubangiji Allah ɗauka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansa. Amma duk maganar da za ku ji Trump yana yi da wannan Netanyahu suna yi, wallahi ku daina ma ɗauka ma har ku sasa a cikin zuciyarku ku yadda. Faɗuwa sai da sun faɗi, mutumin da ya faɗi bai da nauyi, duk sambatin da zai yi aikin banza ne. Tunda an gwada, an nuna ma an fi ƙarfinka, an cika da yaƙi, to me ya rage?